kuma hadisi ya tabbata a Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa sadakar da kuke bayarwa a gina masallaci da sadakar da kuke bayarwa fi sabilillahi da wanda kuke bawa iyalanku, wanda kuka fi samun lada akan ta ita ce wanda kuka bawa iyalanku. Saboda haka farkon abin da zaka fara shine ka fara wadata iyalanka sannan ka fito da shi waje. Wannan shine gaskiyar magana. Da haka dan kaga mai gida yana yalwata wa iyalansa, yana wataya musu, karka ji haushin shi, hadisin annabi yake aiki da shi. Jama'a kuna fahimtar magana da kyau ko? Daidai ne mutum ya yalwata iyalansa, ya ba su abinci mai kyau, ya ba su sutura mai kyau, ya kai su hajji, ya kai su umara, ya musu duk wata hidima, sannan sai ya fito waje ya yi. Amma za ka ga wani saboda son gwanin tamana, za ka ga duk wanda suke tare da shi suke kewaye da shi suna yabansa mai alheri ne, amma gidansa kuma suna kuka da shi. Ana samun irin wannan ko ba a samu? Wallahi tallahi ya saba sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba daidai bane. Ka yalwata wa iyalai, ka wataya musu, ka buɗa musu. Sallah ta zo a saya musu atamfofi masu menene, masu tsada, a je a yi musu ɗinkuna masu tsada. Duk bayan kwana uku a Ramadan a sayo kajis da zabbis da agwagis, a yi farfesus, a farfeshe su gaba ɗaya. Na fata an fahimta. A ci a mori, sai kuma ka fita waje, mai shinkafa a bashi, mai masara shi ma a bashi, mai kudin makaranta registration a taimaka masa. Na fata an fahimta. To kayi sunnar manzan Allah in kai haka. Amma a ce gidanka suna fama da kuli ta bakin na malam Musa Adam mai hula, hafizahullahu fi sirri wal alan. Allah ya saka mishi da alheri. Yace jama'a muna ta fama da kuli. An gane magana da kyau ko? Gidanka na fama da kuli, amma kuma waje kana tawataya musu. Wannan ba daidai bane. Saboda haka a yalwata wa iyalai sannan a taimaka wa waje. Wannan daidai ne. Jama'a kuna fahimtar magana ta da kyau ko? To shine yake cewa fa ammal ladina amanu minkum wa anfaqu, amma wanda suka yi imani daga cikin ku kuma suka ciyar, Allah ya ce lahum ajrun kabir, suna da lada wanda yake mai girma. Wa ma lakum la tu'minu